Ina ma abota kallon wannan shahararren fim ɗin mai suna Farin Wata. Farin Wata dai an tsaya ne a kashi na 10 inda aka zo ƙarshen season na 1. Wato an gama season 1 za a tafi season 2 inda za a ɗora daga kan na 11. Mai sauraro a cikin wannan shahararren fim mai suna Farin Wata wasu abubuwa sun faru inda suka ba mai kallo mamaki da dama. Kamar gunda aka faɗa wa mahaifinsa cewar tabbas ya yi asarar haihuwa domin kuwa ya haifi mawaƙi kuma ya zubar mai da kima da darajar da gidansu ke da ita. Kuma duk ta sanadin abokinsa inda ya mai ƙulla-ƙulla ya tabbatar da sai da ya kai shi ƙar, ya haɗa munafurci, kuɗi suka rufe mai ido ya ci amanarsa. Ɗan gata mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai faram-faram, daga taimako shi ne sanadiyyar da ya kai shi ga wannan abu har ya kusan cutar kansa. Tabbas ya cutu, ya shiga kuma cikin yanayi mara daɗi a sakamakon wasu abubuwa da suka faru a cikin wannan shahararren fim mai suna Farin Wata. Abubuwa ne wanda sun ba mai kallo mamaki da dama, kamar yadda ya taimaka mata ta ci amanarsa, shin ya ƙarshenta zai zo? Sannan kuma mai sauraro, kana tunanin mahaifinsa zai kore shi daga gida ne ko kuma zai bar shi ya ci gaba da zama a gidan? Duk ku ci gaba da bin mu a season 2 inda za ku ga yadda za mu warware muku wannan al'amura insha Allahu. Season 2 zai zo muku nan ba da jimawa ba. Mun gode masu sauraron mu. Sannan mai sauraro kar ka manta da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai dukkanin aikace-aikacen mu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Jalabi na ƙarin ƙaunarka, ka bari a sanni da ƙaunarka, a ma'ada annabi mai makka, na mace ta san ka da ƙaunarka, amsan Muhammad al'arabi, na iyo yabanka al'arabi. Zalju da annabi maulana, zalmaja da annabi al'arabi. Maulana ke yi a gidanka, wajib gare ni na neme ka, ba na biɗa sai dai naka, kowa agun kai ke ɗauka,
a gurin ɗai manzo Muhammad kai ne ɗai ka kwar tunani na adabi zulju da annabi maulana zulmaja da annabi al'arbi ya sayyidin ya Muhammadu ya hamidin ya mahmudu ya sayyid hadi ya faradu ya sayyid qa'id
tamkarka kafin waninka ya yi shakka a taƙaice kai ne al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Kai ne ɗayantaccen sarki farkon ziran duk mai aiki, kai ne kaɗai ba a sarki mai tsarkake dukkan aiki. Manzo Muhammad al'arabi kai ne abin so al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Zan dakata ban so ba haka, man bashi nake mai ƙaunarka, domin da san ka nake harka, fansar da kaina na idanka, yarje na je ɗai ba na ganka. Manzo Muhammad al'arabi, su da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Assalatu wassalamu alaika ya wanda sai da yazo kowa yazo. Assalatu wassalamu alaika ya wanda yazo da zuwa. Assalatu wassalamu alaika ya wanda kura ba ta hawa jikinsa. Assalatu wassalamu alaika ya wanda idan zai zauna zama ake zuwa gurinsa. Assalatu wassalamu alaika ya wanda idan zai tashi ne yake zuwa gurinsa. Assalatu wassalamu alaika ya wanda ya je gurin ubangijinsa suka yi kallon juna, kallo na zahiri da jikinsa da gabarsa da rushin shi da hankalin shi a watsaken shi a nisan shi. Ya wanda ba dan shi ba da ba san menene hankali ba, ya wanda ba dan shi ba da ba san menene nutsuwa ba. Assalatu wassalamu alaika ya wanda suka yi zance da zati ba harafi ba da sauti, zance ne daga yi sai ubangijin shi. A takawar ka lafiya mai ganin ubangiji a sarari Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Su da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Su da annabi maulana Zulmata da annabi al'arabi. su da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Bismillah Allah rabbina mai gyara dukkan lamaraina, da haskaka mini girjina a yaban da zan wa masoyina. Kai lamunin dai sarkina da yaban Muhammad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Hamdan nake da ɗai sarki da ka bani san babban sarki, almajadu mai tsarkake tsarki, ya shugaba sarkin kirki, ɓaran adam manzo arabi ne yo yaban manzo arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Sirrin yabanka nake nema na kasa samu yayi girma, da far rasulu ka ban azama na faɗe ka annabi mai rahama, yarje rasulu ka ban azama domin Muhammad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi al'arabi. Jalabi na ƙarin ƙaunarka ka bari a sanni da ƙaunarka, a ma'ada annabi mai makka na mace da sanka da ƙaunarka, amsan Muhammad al'arabi na iyo yabanka al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmata da annabi
zulmace da annabi al'arabi. kai zan matake Mahamudu mai haske haske rasa gudu ni gudu kake sa maza gudu sun sha wuya ranar udu gwarzo kake manzo faradu Muhammad Ahmad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. kai fa manzo kai ne komai a ce manzo kai ne in an ga haske daga kai ne in an ji rahama daga kai ne in an ji daɗi daga kai ne manzo Muhammad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. tafiya gurin Allah kai ne Allah yana ta yaban kai ne Allah yana duban kai ne Allah yana cewa kai ne komai idan an ce kai ne Muhammad Ahmad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. farkon halitta dukai ne farko na suna dukai ne farko na sama dukai ne ba ƙani ba yaya kai ne sallah ta ce Ahmad kai ne manzo Muhammad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. ko an yi ko an so kai ne ko an bi ko an zo kai ne ko ana yin bege kai ne ƙaunar kana ɗauko kai ne don babu ko kwanto kai ne Muhammad annabi al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. Karan basira da hazaƙa domin yabanka nake ɗauka du rayuwata na baka du dukiyata na baka na sai da raina domin ka manzo Muhammad al'arabi. Zulju da annabi maulana zulmace da annabi al'arabi. kai ne ilahu ya zaɓe ka a cikin halittu ya faɗe ka a cikin